waka kenan. To ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu na mai albarka domin samun ji daga nan cikakkiyar wannan waka mai suna so. Ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan kuma ka kalli bidiyon daga farkon sa zuwa ƙarshen sa, sannan kuma ka yi share sai zuwa group ɗinka na WhatsApp da kuma kowace social media da kake amfani da ita, wato kafafen sada zumunta da kake ganin za ka iya yaɗa wannan bidiyo ka yaɗa ta. Domin samun ji daga nan cikakkiyar wannan waka, ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka daga farkon sa zuwa ƙarshen sa, ko kuma ka danna subscription, wato idan ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa zai nuna maka wani koren rubutu a ƙasa. Idan ka danna koren rubutu zai kai tsaye zuwa kan wannan bidiyon wannan waka mai suna so ta wannan sabon shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi, wanda yake tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Domin samun ji daga nan cikakkiyar wannan waka har ma ka yi downloading, wato ka sauke ta akan wayarka ka riƙa jin ta a koda yaushe a kowane lokaci da ka ga dama ba tare da ka buɗe data ko kuma an ja maka ko sun kawon ka ba. Ka danna subscribe, da zarar ka danna subscribe ka danna alamar ƙararrawar sanarwa zai nuna maka wata ƴar koriyar alama, yana nuna maka wannan koriyar alama sai ka danna ta. Da zarar ka danna ta zai kai ka zuwa kan wannan waka, za ka ansa download. Kana yin downloading ɗinta za ta sauko zuwa kan wayarka ba tare da ɓata lokaci ba, ka riƙa jin ta a kowane lokaci a koda yaushe. Ka dai ci gaba da bibiyar masu wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Muna yi maka maraba da zuwa tasha mafi shahara a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wato Exclusive 24 TV, tashar da take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da tasassun zuciya ko hauma a ciki ba. Idan yau ne farkon shigo ka cikin wannan tasha mai albarka mai suna Exclusive 24 TV, ka daure ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora ba tare da ɓata lokaci ba a kowane lokaci a koyaushe. Sannan kuma ka daure ka danna mana alamar nan ta shiya, wato kai shiya ɗinta ka yaɗa shi zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da kuma kowane group ɗinka na Facebook da kuma kowace social media da kake amfani da ita a wayarka. Da zarar ka yi za ka ga wata yar alama ta fito, da zarar ka danna wannan alama ta kan wannan bidiyo za ta kai ka kai tsaye zuwa wurin da za ka yi downloading, wato ka soke ta kan wayarka ka riƙa jin ta a kowane lokaci a koda yaushe. To ka biyo mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Domin kuma samun ji daga nan cikakkun sababbin ayyukan wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi wanda yake saka a cikin wannan sabon shekara mai suna 2022. To ka biyo mu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV, sannan kuma ka daure ka danna subscribe ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ka yi like, share, comment akan kowane bidiyo da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Domin samun ji daga nan cikakkun ƙayatattun ayyukan da kuma sabbin shirye-shiryenmu da kuma labaranmu da kuma sabbin bidiyoyin da fina-finai da sabbin albums da kuma audio album da video album da dai sauransu. Ma dai da ko a bidiyo na gaba a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Sannan kuma ka daure ka danna subscribe ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ji daga nan cikakkiyar wannan waka mai suna so ta wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi akan wannan tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV, ta yadda za mu baka damar ka ji ta har ma kai da inda ka ajiye ta kan wayarka a kowane lokaci ka riƙa jin ta, domin waka ce mai daɗi wacce take ɗauke da jan hankali da kuma ɗauke da kalamai. Ma haɗa ku a bidiyo na gaba domin samun ji daga nan ta. Mun gode, sai an jima. Ka danna subscribe ka yi like, share, comment akan code wannan bidiyo da ka samu.